Zo na ce. Tash. Kai. Me ka gidana? Sa idan ka nawa. Kallani. Me ka gidana? Allah da hakuri. Shut up! Me ka gidana? Kallani na ce. Idan ka sake zuwa gidana sai na hallaka ka. In ka sake zuwa gidana sai na hallaka ka. Kallani da kyau. Daga yau ba kai ba yata. Bambancin da ke tsakaninka da yata bambancin sama da ƙasa ne. Ka san wannan? Ba ka da arzikin da za ka zo gidana har ka zauna tare da yata ka faɗa da ka faɗa. Kar ka sake! Kar ka sake! Idan ka sake bani haƙuri daidai ki da ka zage ni. Daidai ki da ka zage ni kuma sai na ma hukunci. Kar ka sake zuwa gidan nan. Domin ba ku da arzikin da za ku zo gidan nan. Na rantse da Ubangijin da ya halitta sama sai na hallaka ka na sake ganin ka gidan nan. Get out! Get out! Will you get out of this place? You are saying you are free. Megani! Come here. Come. Kar ka mun amai. Kar ka mun amai. Megadi, daga rana mai kamar ta yau. Idan ka sake bari talaka irin wannan ya shigo min gidana. Bana bari. Megadi ba kora ka zan ba. Zan haɗa ka da 'yan sanda su ɗaure ni. Ni za ka yi wa hauka gida? Ko ba wurin aikinka? Nila!